Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan da kuke gani shi ake kira da suna gawasa. Babu shakka gawasa ɗaya ce daga cikin 'ya'yan itace sanannu waɗanda suka yi shuhura a ƙasar Hausa. Daga nesa yana kama da goruba, sai dai bambancin su ita goruba sai ta bushe ake amfani da ita, shi kuma gawasa ko da ya bushe ba lalle a iya amfani da shi yadda ya kamata ba, an fi gwagwayarsa a san da yake ɗanyensa. Wannan shine gawasa, wannan shine ƙwallonsa. Na san ƙila idan ba gawasa kuke kiransa a garinku ba, in ka ga wannan ƙwallon za ka gane wani iri ne, mai siffar kan tsuntsu. Wannan kuma shine ainihin gawasa wanda ake ci. Yana da daɗin ƙanshi sannan yana da zaƙi. Da yawan mutane suna cin gawasa ne saboda ɗayan waɗannan abubuwan: daɗi, zaƙi ko kuma dan ƙanshinsa. Amma a zahirin gaskiya gawasa tana da manyan fa'idodi waɗanda suke da alaƙa da lafiyar mutum. Zan faɗi 3 daga cikin amfanin da gawasa take yi ga lafiyar ɗan adam. Shi dai gawasa da kuke ganinsa, iccensa yana maganin basir. Sassaƙen iccen gawasa ana amfani da shi ne domin maganin basir, musamman irin basir ɗin da yake sa maza su samu rauni ta ɓangaren mu'amalantar iyalinsu. Ana shan sassaƙen gawasa, ma'ana sassaƙen iccen gawasa, ana shan sa tare da nono ko da kunu. Kai asali ma ana iya sha da shayi. Yana da tasiri wajen maganin basir sosai da gaske, in Allah ya yarda. Wannan shine ƙwallon gawasa. Ana saka shi a garwashi, idan yana hayaƙi ana shaƙar turarensa domin maganin jiri. Mutumin da yake yawan jiri, hajijuwa, in aka turara ƙwallon gawasa ya shaƙi ƙanshin, in Allah ya yarda za a samu sauƙi. Shi kuma wannan ainihin gawasa ɗin kamar yadda yake haka, in aka